tashi ki cire kayan ki kina gani da Allah. God have mercy. Me gida in cire kayana. Mana to tun yaushe tun da ake riga baki cika za ba halal. Me gida ina cika za. Ban gane ke cika za ba. Wai kira Allah ni ban gane wanga al'amari ba tun dazu na sha kai na sha ki tashi ki gyara sai kina kawo mai in ne kenan me kika nufi wai to me gida to tun yanzu za ka cewa ban gane tun yanzu zan cewa ba to dama ba daren harko na ba ke sai yanzu kina horin cikin a ce daren harko ya wuce ba mu gama komi ba ni gaskiya wajen mu ba haka na aka yi ba tun da ba daren harko aka cewa amarya ta cire kayanta ba. To in ta cire kayanta mi ta tahoyi ba ta take tahoyi ba. Ko kuma su gaya nake ba su gaya nake da aka yi ba. Me gida amma ba daren harko ba. To in ba daren harko ba daren kaniya za a yi. Don Allah ba su kina min magana da Allah ban gane wai abin da. Kina ganin tun da sai zuba nake yanzu karfe nawa tun yaushe abokanai na sun riga sun wuce. Ki tashi ki gani da Allah. Me gida yanzu ga tun daren warko kawa da ce min wai wani kaniya to ina ta gama mun dade. To in mun dade baki ta nace min na ciki miki ki tashi ki gani da Allah. Ni gaskiya ba inda zani. Ni da kiya kuka. Ni da kiya kuka. Mercy upon us. Kai. Na lillahi sai ran ta yarinya ga abari ta girma abari da yarinya ga ta girma abari ya ga ta girma ya za a zo an kawo min yarinya ya kama yarinya tana son ta wahal da ni. Ranar farko to in ki bari ranar ta wuce mu to me a wani auren kenan. Ranar farko ya kamata a ce ki bari ko menene akan shi abin ga ke zo kina min kukan banza da ki tashi da Allah ba wallahi ba inda zani ina na ba inda zakina kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ina karo miki kuka da bata ishe ki bace ni na koshi ni gaskiya tsakanin da Allah a tawa doki mai gariya babu wanda za a iya ce mun yariya wai bata san mina na ba ga zaki koma ki kakkame ma hakan ga haka kawai me an hana wanga abu to in ba ai abun gadaran farko an kai an ka gama ba mina na ba ciwo akwai ba da Allah ni dai Hello. To ni matsayin ni kenan zaki aje ni shikenan tun shekara da shekaru ina kashe miki kuɗi ki ce min wai baki san haka nan ba to ni a iska da ta kenan koko in ba haka nan aka yi ba ana haihuwa mu ana haihuwa mu in ba ayan haka nan ki tashi ki cire kayan nan da Allah ki gani da Allah ni ne gida ba inda zani Inda wargo a ce ga yana sai an takura ma tunda wargo a ce sai an takura ma to na ji na bari an bari da Allah an bari tashi